Allah assalamu amincin ka ƙara min dan fiyayyen nan ƙara hore min sanda dukkan fili da yi ka hore min ƙara ban ƙaunar da hakar ta kufuce min ya Allah na sansane da san ka ne Allah ya halicci abana da ƙaddarar ka da ta haɗa su sanadina alfahari nake yi da kuma haifana da san ka ne Allah da san ka ne Allah ya shirya jasadina ya bani ruhi da shi ya motsa gabaina domin ka ne aka bani har abincina domin ka ne Allah ya bar ruwan shana domin ka ne aka shirya duk umurina domin ka ne aya siratal mustaqim ko ina ga ka da ka yake gane dukan masoyanka da ka yake aikin kwarai ina shakka kana yawa duk da sakan cikin limanar ka aya gadarar farko ina iyakarka aya taƙiyalla ko ina makaninka akwai kadu inda ake yin zancenka kana madina kana cikin masoyanka cikin ruwa ko sammai akwai karamcinka aya gudan dawa ne ya san shi ko ƙaƙa arsuna mahi gaban ka tilas ne a ambace ka koda sakan ibada ne Muhammadun sayyidul kaunain kai ɗaya ne abin kira bayi da wanda yi ta da sanka ne aka ɗauke duka kuncina da sanka ne aka ɗauke duk takaicina da sanka ne aka mantar da ni talaucina na lokaci da yake zuwa a sa'ina ƙaunar ka ce ke sauke duka burina ƙaunar ka ce ke sauya duka ɗabi'una ƙaunar ka ce ke ta haƙurtar da rayuna da san ka ne nake ƙara daina yin ɓarna da san ka Allah ke afuwa ga duka baye da san ka ne Allah ke ta ɗauke juyaye da san ka ne Allah ya yi damina sanyi da san ka ne Allah ya yi dukkanin yanayi da san ka ne bayi suke ta numfasawa domin ka ne ƙafafu suke ta takawa domin ka ne hannaye suke ta kamawa domin ka ne idanu suke ta kallewa domin ka ne ƙwaƙwalwa take ta ganewa domin ka lafiyar nan take ta ɗorewa domin ka ne haƙora suke tattaunawa domin ka ne Allah yake ta ƙosarwa domin ka ne ƙasa take ta fidawa domin ka ne wanda ya barka ya zai da kansa ne rannan wanda ya bi ka ya samu afuwa kenan ina son ka da hatiran nan ina tabarar ƙaunar ka tafi koman nan